da ina yin wannan addu'an sai zuciyata ta fara raya mu in fa sun tafi da ni ko in biya kuɗi ne ko a kashe. Kawai sai ya bi ni sai ya ɗauki addu'an nan kawai sai ya sara min shi a kai anan na ga tabin saran kina gani subhanallah. Ina jin saran addu'an kawai sai na dawo kawai sai na rungume shi na ɗaga shi na danna shi a ƙasa sai na ƙwace addu'an sai na jefa a cikin kogi. Kafi Hajiya in kin ji mutum yana tafiya yana neman toci gata ya samu, in kin ji mutum yana ce miki wa ina tsoron shiga rami don maciji gata ya samu, ko kuma mutum ya ce miki wa ina takalmina, duk tafiyan da muka yi nan nace miki babu takalmi sai ganni jina-jina sai ya tsorata. Lafiya na ce kidnappers, hannun shi haka kullum za su saka hannun shi a wuta sai ya ci sai da hannun ya zo nan suka karbi kuma miliyan 15 ƙarshe suka kashe shi. Da kwana 2-3-4 aka iya hada miliyan 5, wanda aka ba kai miliyan 5 din da ya kai miliyan 5 suka kama shi suka rike suka sake daya suka ce kai gaje kan la haula wala quwata. Wancan hoton da ka nuna mana kaman ka da daga lahira. Ban je sansani ba, ai na san na je sansani ni kan zan mutu, kuma ba su da imani, ba Allah suka sani ba bare annabi. Gara Boko Haram zai gaya maka Allah ne da manzansa, shi wa'azi yake, shi wa'azi zai maka, amma za su bi da mu ta inda suke kashe mutane a lokacin da kuke lokacin da kuke da ka sake gani ka tsorata ta ce maka to kai ma an kai taurin kai ko kuma in ba a turo kuɗi ba sakamakon ka ke. Ka ga ramin da ake na ba na gani ba na bi dai duka ba inda kike tunani pa mu mun dauka ma a yanda aka gaya mana an ce sun fasa irin shi da ashe duka ne kawai har sa idon baya. Ai har yanzu ban gane dalilin su na in za su bugi mutum sai kan ido suke dukan nan ba, ban san me dalilin ba har yau. Ko amma fa in sun sako ka fa wajibi sai kai jinya, wajibi sai kai jinya.